faɗa bureka, ka kusa aure, ƙara faɗa bureka. ka kusa aure, Lokaci yana nan da za da zauna amarya. Idan Allah ya yarda da ikonsa, sai ya yi maka ba mai masa sa'insa. Allah shi ɗaya ne ya shirya fadarsa, babu mai tsara masa mulkinsa. In a yau ina sahun gauraye, a kwana tashi wacce ran zanya amarya. Reka na zo na baka labari, domin kauna ta yi min da kamun sauri. Na yarje su kauna suna da tasiri, tunda sun kama ni yau sun yi kwari. An zato na so akan gabai kai ba, gashi Allah ya nufi da na kusa aure. ka dakata mini da malawan, Bure kan waka, ashe ka sha jira, batun da kai na tanzira, bure kan waka, tun da aure kai jira, bure kan waka. na san adakada da yar budurwa, mai san ka ba ta sa ka jin gishirwa, a lokacin nima ina yabawa, ta yanda na ga kun yi sarkafewa, kuna kaunar junan ku ba adawa, gurbi na zuciyar ka ta cikewa, dukan adanta kai kadai takewa, fahimta fuska ba ku ba rabewa, zaton da na yi mai tallafin so zara ba da labari, addu'ar kowa gabo da alkhairi, mai cikar so shi yake da tasiri, da malawan da mai ka ne kai shiri. Shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma, kar ka samu sankara ne bambarma. Bure ka tila zubitin ga insara ma, tunda mai soyayya yana da alfarma. Ka faɗa masoyi yana da rana, bambari a wuce shi ko a gasar tsere. Ka kusa aure, ka kusa aure, ka kusa aure. Sarauniya TV, tashar al'umma.